tiyata ba. Shi a farin mato ya wuce nan. Wai me kuka tallafo? Kaka zo ka nema ido ga mato. Kan wani ya naushe wani a cikin ku. Wane? Mato ba ka da kazar-kazar ko kai ba ka sha ne? Aha, da hazar da mato ne wannan an wahala. Wannan da hazar da mato ne na yadda. Shi duk hazar